wallahi wallahi a shirye muke in akan bazum ne sai dai a ɗauki rayukan En ma qualité ambassadeur de paix du Niger, Monsieur le Président, vous avez le soutien de tous les Nigériens. Merci beaucoup. Vous pouvez compter sur moi. Wanda yake da wannan halin, wanda yana yin abu ne inda yake dan samu wani abu. Za ku yi mamakin idan ya zo yana yin wasu hasada ko kuma wasu ƙaraice-ƙaraice a bisa zancen wai yanzu mawaƙi, yanzu ana zancen su Musa Yaro da Alinu. Duka zancen da ake na hujjan da suka ce sun kawo. Zan sa muku mu saurara tare bidiyon ita macen da suka ce shine hujjan na wai ga abin da Alinu ya ce. Assalamu alaikum, banka daɗe, ina yi ne, ina gajiya, ya ibada. To yanzu nan ambasada ya kirawo ni magana zuwan Alinu, yake tambaya ta, na ce gaskiya ni ma yanda na ji labari, kuka ji labari haka na ji labari, saboda tuntuni lokacin da aka yi juyin mulki din nan, lokacin nan kungiyarmu ta kasashen mu abin alfaharinmu a lokacin ne muka kawo muku ziyara, muka nuna alhininmu da rashin jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma wannan kungiya, 'ya'yan kungiya da sunayen kowa da list ɗinsu a wannan lokacin yana na aje. Saboda haka mu ba Ali a cikin mu lokacin nan, domin an tuntubi zai zo, Roja ya tuntube shi akan cewa a taho tare da shi domin a yi nuna jimami, ya nuna bayya bukata ba zai zo, kuma ya ce duk wanda yake tare da shi ya isa da shi ba zai bar shi ya zo ba. To iya abin daidai da na sani kenan, saboda haka mu ba mu sani ba wallahi. Baiwa Allah nan ta ce da za su taho Niger da kungiyarsu, sai Roja ya ce mata sun tuntubi Alinu su zo tare da shi. Alinu ne ya ce musu shi ba zai je ba, mutanen kuma da suke tare da shi ba za su zo ba. Yana nufin shi ba za su zo ba in akwai wasu matasa da suke tare da shi da suke aiki ko kuma wasu 'yan fina-finai da yana iya musu magana su ya ce su dai ba za su zo ba. Idan mun je ku nemi bidiyon da muka yi live a gidan Habibullahi, wanda shi wannan bawan Allah ya ce na ce mishi yayi ƙarya, kuma gashi nan ta ƙara tabbata. A lokacin da ya fara magana ya ce akwai bidiyon da wannan baiwa Allah ta aiko mishi, amma yanzu a cikin maganar ita da kanta babban Allah ta ce shi ne ya kiraye ta ya tambaye ta. Ku koma bidiyo na live da muka yi a gidan Habibu, cewa akwai bidiyon da ita ta aiko mishi, amma yanzu ta ce amma shi ne ya kiraye ta. Kenan neman fitina ne ambasadar yake. Ya ji an ce amma Alinu zai zo, ta yi yana da wata alaka da Roja, ni ban sani ba, amma neman fitina ne sai ya kiraye ta kididdiga. A cikin addini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina bacci take, Allah ya tozarta, Allah ya la'anci wanda ya tada ta. A nami ne yanzu ni in ana yin wani abu cikin zaman lafiya sai in je in kirayi wasu su aiko mini wani dalili da in tada fitina. Na ƙara dawowa cikin bidiyon wannan bayan Allah, ta ce Alinu ya ce shi ba zai zo ba, kuma mutanen da suke tare da shi ba za su zo ba. Babu a nan inda ta ce Alinu ya ce musu su koma kas su tafi Nijar. Ku ƙara sauraron bidiyon ita wannan bayan Allah. Babu inda Alinu ya ce musu su koma kas su zo in dai suna jin maganan shi. Abun da shi wancan ya ce Alinu ya ce wai duka wanda suke zuwa na ya in dai shi wani abu ne a wajensu su dawo kasu ta yi wurin nan. Ga bidiyon da aka ce hujja ne, bidiyon ya ma ƙara ƙaryata su maƙaryata. Niger ba lokacin wannan kucece-kucecen ba ne, akwai abu mai mahimmanci a gabanmu. Niger kinmu cikin haɗari take a ƙiri-ƙiri. Ana nan ana so a kawo mana hari, a kawo mana menas. Muna buƙatar haɗin kan 'yan ƙasarmu, muna buƙatar matasanmu mu yi aiki da rezo sosiyo don mu wayar da kanmu wurin abin kirki. Amma yanzu wani matashi gashi nan Nigerian mawaƙi yana so ya kawo Alinu, wasu kuma wanda abun bai musu ba sun je sun ƙirƙiro wata sabuwar fitina don su hana mushi wanda zai kawo. Ana waga ne wanda na yi. Roje ya yi invitan Alinu bai zo ba a lokacin. Yanzu Musa Yaro ya yi invitan Alinu zai zo. Roje wannan abun bai mushi ba, kenan yana da wani abu tsakanin shi da ko Alinu ko Musa Yaro
sai ya biyo ta hanyar wani bawan Allah Malare Zama, shi ma wancan bawan Allah ya bari aka yaudare shi, ko kuma shi ma yana da wani abu kwantar Musa Yaro da Ali Nuhu suka je suka yada wani abun nan suka hido wata fitina daban. Kan mu bari 'yan Nijar aka yaudara mu da wasu abu daban-daban, masu cewa suna son Ali Nuhu ya zo da masu cewa Ali Nuhu kai ya zo. Ku je ku saurari bidiyon wannan bayan Allah cikin nutsuwa, ku saurare shi, ku koma ku saurari live da muka yi cikin nutsuwa, shi ma ku saurara don cikin hankali ku yi decision. Kuna tare da zuwan Ali Nuhu ko ba ku tare da zuwan Ali Nuhu. Kuma finalama yawancin wanda muke kucece nan a bisa rezo sosiyo kashi 98 a cikin mu ranar da za a yi wannan wasan na Musa Yaro da Ali Nuhu, kashi 98 a cikin mu ba ma zuwa zan mu yi ba, kawai mun zo ne muna ihwace mu a bisa rezo sosiyo. Mu dai nitsa kanmu, mu diba abin da yake gaban mu na wayar da kanmu, na kula kuma da Niger kinmu insha Allah, dan akwai abubuwa masu zuwa. Kuma Tusfula Niger bayan sallan nan ta yi gobe ne sallah a Niger, bayan sallan nan za mu ci gaba da manyan program kinmu na wayar da kai, tunda mu shine gaban mu ba wai hayaniya ba da garece Allah ya samu dace.